Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan shirin mai albarka. Zan yi bayani akan yadda za a yi KYC na Cpen ɗin nan wanda ana kyauta min zato sosai. So idan baka fara ba za ka iya farawa yanzu. Zan ajiye link. Yanzu in ka shiga cikin Cpen ɗinka gashi sai ka yi kwana 5 aƙalla kana shiga kullum strike na kwana 5 shine su baka damar yin KYC. Da kun ga anan kwana 8 strikes, so kun ga ina da damar yin KYC. To sai in zo in taba daga saman nan, za ku ga 3 lines din nan, ka taba shi to zai nuna ma ga wajen KYC nan, to sai ka taba. In ka taba zai nuna ma wannan condition nan, dole sai ka yi KYC za ka amfana da wannan Cpen. In ba haka ba za ka yi asarar duk abin da ka tara, kuma za a yi amfani da kyamaran ka wajen yin KYC din. Baka buƙatar wasu takardu ko wani abu. Ya zama da cewa background ɗinka yana da kyau, kyamaran ka tana da kyau, sannan network ɗinka yana da kyau. Sai kawai ka zo ka danna continue. Idan ka danna ko kika danna continue, zai ɗauko wannan pop-up message ɗin, sai ka ƙara danna continue. Idan ka taɓa wannan abin nan continue, to zai nuna ma haka yana neman permission, sai ka allowing ɗinsa. So yana buɗewa za su nuna ma, za su ce ka ɗauki selfie, to sai ka ɗauki hoton kanka da selfie camera ɗinka. Za ka ga wajen da aka danna snap take photo, sai ka danna zai ɗauki hotonka. In ya ɗauki hoton nan naka, tukunna daga baya zai ce ka continue, kamar a nan wajen yadda kuke gani. Zai ɗauki facial expressions ɗinka, zai ce kai wani abu, ko kai dariya, ko ka ɓata rai, ko kai wani abu da emotion, ya danganta da me za su turo ma. Ina sun ce kai smiling sai kai dariya, idan sun ce ka nuna surprise face sai ka nuna wata fuska kamar kana mamakin wani abu. To kamar haka a misali, yanzu idan muka ɗauki surprise face, kun ga za ka irin nuna ne wannan alamun fuskan abun mamaki. Sannan idan smile suka ce kai, kawai za ka yi murmushi ne kamar haka, sai ka murmushi, sai ka danna wajen take photo, shi ma za su nuna ma inda aka ɗau hoton. To kana ɗauka, in yayi za ka ya rubuta ma verification complete. Ba ruwanka da wasu katittika ko ID card ko wani abu. So kana gamawa za ka danna wannan OK ɗin, zai ɗauke ka daga nan, zai mai da kai ainihin dashboard ɗinka na cikin Cpen. So yana mai da kai dashboard ɗinka, sai ka ƙara taɓa wannan wajen da ka shiga wajen KYC daga can sama kenan, wajen KYC gashi nan kun ga ya zama verified. Shi kenan ka yi verifying kanka, ba wani wahala ne da shi ba. A cikin minti 2-3 ka yi ka gama. Shine muna kawo videos da sauran bayanai na crypto a wannan channel, so ka daure ka yi subscribing, sannan a daure a tura wasu a liking a commenting da abin da ake so mu kawo nan gaba. Na gode.